24 da 24 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 5 ga watan 11 shekara ta 2003 miladiya. Je idan ba manta ba, mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 155 cikin wannan sura mai albarka, suratu Ali Imran. Yau kuma zamu tashi farkon aya ta 156. Ya ayyuhallazina amanu, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير. Ubangiji ce, ya ayyuhallazina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la takunu kallazina kafaru, kada ku kasance kamar waɗanda suka kafirta. Wa qalu li ikhwanihim, waɗanda suka ringa faɗawa ƴan uwansu da suke tarayya da su kan aqida, ba ƴan uwa na jini ba, ƴan uwa cikin kafirci, ƴan uwa cikin bijirewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, suka ce da su, idza darabu fil ard, yayin da suka ga tafiya ta kama su za su yi tafiya, aukanu guzzan, ko kuma suka kasance mayaka za a tafi yaƙi da su, sai su rinka cewa naukano indana, inda sun kasance tare da mu ba su fita ba, irin yadda muka makale a gida muka ki fita, ma matu, ai da ba su mutu ba, wa ma kutilu, da ba a kashe su ba. Ubangiji ta'ala ce, kada mu faɗi irin wannan magana, wato munafukai ne. Idan ƴan uwansu za su je yaƙi ko za su yi wata tafiya ta fatauci, sai su hana su fita, cewa idan kun tashi fita akwai tsammanin mutuwa, akwai tsammanin haɗuwa da haɗari a cikin yaƙi, akwai tsammanin mutuwa, akwai tsammanin hasarar rayuwa. La tanfiru fil har, kar ku fita cikin tsananin zafi. Allah ya ce, qul naru jahannama ashaddu harran law kanu yafqahun, sai da su wutar jahannama ita ce tafi tsananin zafi, inda a ce suna da hankali ko da sun yi tunani. An gane ko? Ma'ana dai ayar tana magana ne akan munafukai da suke hana mutane yin ayyuka na alkhairi. Cikin ayyuka na alkhairi akwai fita jihadi. Ubangiji ta'ala ce, wa inna minkum laman la yubtti anna fa in asabatkum musibatun qala qad an'ama Allahu alayya iz lam akum ma'ahum shahida wa la in asabakum fadlun min Allah la yaqulanna ka an lam takum bainakum wa bainahum mawadda ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza fawzan 'azima. Wato cikin ku akwai wadanda suke ja da baya idan za a je yaƙi, cikin ku akwai waɗanda suke ja da baya idan an ce a kashe dukiya don ci gaban addinin musulunci, ba sa su. Fa in asabatkum musiba, idan kuka fita yaƙin, Ubangiji ta'ala ya kaddara mutuwar waɗansu daga cikin ku, ko waɗansu suka yi raunuka wanda zuwa wurinsu wannan musiba ce, kala ɗaya daga cikinsu sai ka jina cewa qad an'ama Allahu alayya, lalle Allah ya yi mun gata, ya yi mun ni'ima. Iz lam akum ma'ahum shahida, da ban halarci yakin nan tare da ku ba, da na halarta kila da ni ne nayi rauni, da ni ne nayi hannu daya, da ni ne kafa daya, da ni ne aka kona gidana ko na rasa motata ko wani abu makamancin haka. Amma wala in asabakum fadlun min Allah, idan ku kuka samu nasara, kuka samu ganima, la yaqulannaka an lam takum bainakum wa bainahum mawadda ya laitani kuntum ma'ahum fa afuza fawzan 'azima. Sai kaji kuma lokacin mutun na sani yana cizon yatsa, ina ba da ni aka je yakin, sunan da aka samu nima in samu, ganimar da za a raba nima a raba da ni, duk abin da aka samu nima a yi kasafi da ni. Wato munafukai ba sa son wahala, sun fi son su ji daɗi. Kishiyar haka mummune kuwa ba su damu da su sha wahala ba, matuƙar wajen yaɗa kalmar Allah ne, wajen ƙoƙarin ciyar da addinin musulunci gaba ne, duk wannan baya damu su. Malamai sun tattauna kan wannan aya, wa qalu li ikhwanihim idza darabu fil ardi aw kanu ghuzzan law kanu indana ma matu wa ma kutilu. Lafazin idza akan yi amfani da shi ne ga fi'ilin da zai zo nan gaba, abinda za a yi nan gaba, ba abinda aka riga aka yi a baya ba. Kamar yadda lafazin iz akan yi amfani da shi ga abinda an riga an yi shi baya, ba nan gaba ba.
to shi yasa sai ayar ta bada iskali idza darabu fil ardi ga idza wanda take nuna nan gaba abin zai faru ga kuma darabu wanda fi'ili madi ne kaga akwai iskali kenan ai da cewa za ai wa qalu li ikhwanihim idza darabu fil ardi sai suka rika fada yan uwansu yayin da suka yi tafiya suka yi shirin yin tafiya aukanu guzzan ko suka je za su tafi wajen yaki kaga abin ya faru a baya ne aya ta sauka take bada labarin sa amma larabcin ayar na nuna ayar ta sauka abin zai faru nan gaba in mun bi zahirin iza ina fatan kuna fahimta to shi yasa wadansu malami suka ce a nan gurin da iza ya tanawa bani ma'ana wani na shiga wurin wani akwai wurin da iz ya kamata a kawo a larabci sai a kawo iza akwai wurin da iza ya kamata a kawo sai a kawo iz kuma duk su bayar da ma'ana daya Allah ya ce a ƙarshen suratul jumu'a wa iza ra'au tijaratan aw lahawan infaddu ilayha wa tarakuka qa'ima iza ra'au bayan ku izra'au ne ina fata an fahimta an kawo iza a wurin me iz ire-iren waɗannan suna nan a cikin alqur'ani a takaice dai ayar tana nuna hali ne daga cikin halayen munafikai wanda bai kamata mummuni ya samu kansa a ciki ba fadawa danginsa cewa kar ka yi amfani da dukiyar ka don ciyar da musulunci gaba fadawa abokananka cewa kar ka fita yaki kar ka je ai hasaranka fadawa yan uwanka da za su fita jihadi cewa kar su fita Allah ya ce qad ya'lamu Allahul mu'awwiqina minkum wal qa'ilina li ikhwanihim halumma ilaina wa la ya'tuna al ba'sa illa qalila ubangiji ya san wadanda suke hana mutane fita yaki su kwance maka damarar yaki su kwance maka himma da kwazanka da kake da shi ta hanyar tsorata ka da furgita ka da wadansu kalmomin su da kuma rudar ka dan ka zauna tare da su ka zauna irin yadda su ma suka zauna ubangiji ta'ala ya ce wannan kalma da suke fada liyaj'al Allahu zalika hasratan fi qulubihim karshe Allah zai sanya ta tazanto a bar nadama a cikin zukatan su me yasa suka fade ta amma za su yi nadama bayan lokaci ya kure lokacin da nadama ba ta da amfani wallahu yuhyi wa yumit ubangiji ta'ala shine mai daukar rai kuma shine mai kashewa zaman ka na gida baya kawo jinkirin mutuwa fita yaki baya gaggauto mutuwa ita mutuwa ba yadda za a yi ka guje mata tare da kuke ko ina ne ko kana tafi ko a zaune ba ta ko kunyar suwa ne da tana da makan gari ne ai da lamaru da bai mace ba dubi dai fir'auna na wai shine dagawa ba kamar shi har cikin ruwa ne ta bishi bai haye ba ta makare shi bai kai ga abin da ya nufi ba babu inda za ka je ka zauce mutuwa ai na mata kunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyida duk inda kake sai mutuwa ta same ka ko da kana cikin wata ganuwa gini bayan gini katanga bayan katanga tsaro bayan tsaro babu yanda mutum zai idan mutuwa ta zo dole mutum ya mutu walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun Allah baya yi wa rai jinkiri idan lokaci yayi lafazin li yaj'al Allahu zalika ita ce lamun din da wadansu malamai ke kira lamul aqiba qalu li ikhwanihim hadha al kalam litakuna aqibatuhum al hasratu fi qulubihim wan nadama sun faɗi wancan zance amma ƙarshen al'amarinsu sakamakon zancen da suka furta sai sun yi nadama idan sun zo mutuwa amma nadamar ba ta da amfani lokacin da za su yi ta ba wai asalin su sun faɗa da manufar su yi nadama ba amma sun faɗa ƙarshen lamarinsu kuma zai zama nadama faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwan wa hazana iyalin gidan fir'auna sun tsunto annabi Musa sai Allah ya ce liyakuna lahum aduwan wa hazana dan ya zama abokin adawarsu suka tsuntoci shine manufar tsuntowar karshen al'amari kuma zai zama abokin adawarsu a yanzu suna son shi amma karshen lamari zai zama mai abokin adawa gare su ita ce lamul aqiba lahu malakun yunadi kulli yawmin lidu lil mauti wa ibnu lil kharabi ma'ana ubangiji ta'ala yana da mala'ika kamar ya sa wani mala'ika ne kullun cewa yake da mu lidu lil mauti wa ibnu lil kharabi ku haifa dan abin da kuka haifa din ya mutu ku yi gini dan abin da kuka gina din ya rushe manufar haihuwar mu shine dan dan ya mutu ko dan ya rayu manufar ginin mu shine dan ginin ya fadi ya rufta da mu ko dan ya dade amma karshen aqiba ta kowane irin gini shine rushewa karshen aqiba ta dukkan dan da aka haifa shine mutuwa kaga lamul aqiba kenan lidulil mauti wa bunu lil kharabi daidai la liyakuna lahum aduwan muhazana liyaj'al Allahu zalika hasratan fi qulubihim wallahu yuhyi wa yumiit Allah ce wallahu bima ta'maluna basir Allah masani ne dangane da abinda wato ainihin kuke aikatawa ko kuma mai gani ne dangane da abinda kuke aikatawa albasar din ko ya kasance wato gani na ido ko ya zanto wato ana nufin ar-ru'ya al-qalbiyya ganin zuci ilimi kenan
Ubangiji Ta'ala mai gani ne dangane da abin da kuke aikatawa. Sai Allah ta wala in qutiltum fi sabilillahi aw muttum lamawfiratun min Allahi wa rahmatun khayrun mimma yajma'un wala in muttum aw qutiltum la ila Allahi tuhsharun فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ فَاعْفُ عَنْهُمْ وَاسْتَغْفِرْ لَهُمْ وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُتَوَكِّلِينَ Ubangiji Ta'ala ce wala in qutiltum fi sabilillah imma har an kashe ku wajen yada kalmar Allah aw muttum ko kuma ku ka mutu a gida ba a fagen yaki din ba amma da niyyar inda gobe za a kada gangar jihadi za ku fita za a buga tambarin yaki za ku fita ma'ana ko dai aka ce ku a wajen yaki ko aka ce ku a gida in dai da kyakkyawar niyya ne mutuwa din ta zo muku la maghfiratun min Allah to kuna da gafara ta musamman daga wajen Ubangiji wa rahma da kuma rahma khairun mimma yajma'un wanda shine mafi alkhairi sama da abinda masu tara dukiya suke tarawa wato mutun ya zanto mai kyakkyawan niyya fi kilal halaini ya zanto mai kyakkyawan niyya a cikin dukkan hali guda biyu halin zaman gida ko halin fita yaki in yaki ya zo za a fita mutum ya fita da kyakkyawan niyyar ya fita ne don yada kalmar Allah ya fita ne li takuna kalimatullahi hiya al-ulya idan ko mutum yana zauna zaman gida ya zanto yana zama ne wato bisa ga ibada da bauta ta Ubangiji subhanahu wataala da sa ran ko da gobe jihadi ya zo zai iya fita to wanda duk ya mutu a cikin ɗaya daga cikin halayen nan yana da gafara da Ubangiji ta'ala ya masa alkawali sannan kuma yana da rahama kuma wannan ya fi sama da abinda masu tara duniya suke tarawa a duniyarsu Ubangiji ta'ala ce wala in muttum aw qutiltum wala in muttum in kun mutu a zaman gida aw qutiltum ko an kashe ko a filin yaki la ila Allah tusharun duka dai wurin Allah za a mayar da ku ba bambanci a ce wanda ya mutu a wajen yaki wani wuri za a kai shi daban wanda ko ya mutu a gida bai je yaki ba shi kuma wani wuri za a kai shi daban gaba ɗaya makomar mutane zuwa ga Allah ne kuma zai mishi hisabi gurgurdan ayyukansu فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك الله تيدا منظور صلى الله عليه وسلم فبما رحمة من الله تبود رحمة تم سمن دا أبنجي تعالى يمكا لنت لهم سيكا تنتو مي توسى سواق صحبانك لفظ فبما معلمين سكتي الباء تنن سلاتي abin nufi koda babu ita ma'ana za ta tsaya daidai da batin da ke cikin fabima naqadihim mithaqahum wa kufrihim bi ayatillah fabima naqadihim mithaqahum la'annahum daidai da matin da ke cikin qala amma qalilin la yusbihunna nadimin fa akhadathum as-sayhatu bil haqq to kaga dukan matin da ke cikin nan silati abin nufi an qalilin la yusbihunna nadimin fabinaqadihim mithaqahum la'annahum amma matin an zo da ita don karfafa zance kamar haka ne nan fabi rahmatin min Allah ne sai aka kara ma don karfafa zance lallai saboda rahama da Ubangiji ta Allah ya maka ta musamman linta lahum sai ka zama mai taushin mu'amala tsakaninka da sahabbanka wato daga lana yalinu linan walayanan masdarin kalmar allin ko allayan fi'li madi din salana mudari'i yalinu abinda yake nufi tausasa mu'amala ma'ana dan saboda rahama da Ubangiji ya maka sai ka zama mai taushin mu'amala tsakaninka da sahabbanka domin inda wani ne yadda suka gudu suka bi shi a filin Badar suka gudu suka bar shi da yayi zuciya ya kore su amma tare da haka sai ka rinka kiransu tare da haka sun ka rinka nema musu afuwa a wajen Allah cewa Allah ya yafe musu walau kunta fazzan ghaliz alqalb inda ka kasance fazzan daga fazza yafizzu fizazan wa fazazatan alfazazatu wato kaushin zuciya rashin rahama rashin tausayi law kunta fazzan inda ka kasance mai kaushin mu'amala
غليظ القلب mai kekasashiyar zuciya lam faddu min haulik da sun dare sun barkata bai da kowa yayi tafiyar sa amma saboda baka da kaushin mu'amala kana da taushin mu'amala sannan kuma baka da kekasashiyar zuciya zuciyarka akwai rahama da jin kai a cikin ta baka zanto ghalizal qalbi ba to dan saboda haka sai sun kasance tare da kai ba su dare ba wannan aya tana nuna kyakkyawar mu'amalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mutum ne hakuri mutum ne mai kyautayi mutum ne mai yawan kyauta sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai hadiye fushi abinda duk kai masa zai iya hakura in kaga manzon Allah ransa ya baci to ba shi kake ta wa mutunci ba ba shi kane muka cutar da shi ba kai wani abu ne da ya shafi wato ainihin janibin ubangiji in akan dokar Allah ne manzon Allah ba zai ji tausayinka ba amma akan abin da ya shafe shi shi karan kansa sai ya yafe sai ya hadi to haka ake son kowa ya zama in an ga ana rigima da kai to an taka dokar Allah ne an yi watsi da wata sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ai rigima da kai ka tayar da jijiyar wuya amma dan an taka ka dan an zubar maka dan an barar maka dan an kifar ma dan an yi ma ba daidai ba yo ai kuma kana yi wa mutane ba daidai ba ya so nawa zaka yi wa mutane ba daidai ba wata rana ina cikin tukin mota bisa ga tsotsi bai da niyya ba ban sani ba a ce sai na shiga kwana ba tare da na nuna alamar shiga kwana ba to wanda yake bi na dan bus ne sai ya zage ni sai dai shiru bace kuma ba sai na bi shi bayan ya je bus stop ya tsaya sai na ce dan Allah tsakaninka da Allah daga yau da safe zuwa yanzu 12 rana so nawa kai wa mutane haka sai wani cikin motar ya fashe da dare ya ce ai daga inda ya dauko ni zuwa nan yayi so 10 nace to kuma dan na ba so 1 ka bari ni ma in dana mana me ya zaka zage ni duk da ba da niyya ne ba amma me ya da fushi a ciki to ya dariya ya bani hakuri shi kenan aka wuce a haka ala kulli hal dai in kai wa mutane ba daidai in mutane sun maka ba daidai ba kai ma kana musu ba daidai ba to yadda kai kake so a yafe lokacin da kai wa mutane ba daidai ba ai ya kamata kai ma ka yafe musu in sun yi maka ba daidai ba to haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yafewa karam sallallahu alaihi wasallam safuhun anil jani wa qad yatawaqqafu يلين بإذن الله هينا ويعنف بشير نذير مؤثر متأطف له الديمة الهطلاء والعطم الرهب صلى الله عليه وسلم متن زي كيتا متى إياكا كما ياسني أما سي كود كي كمر بأي كومي با ونلوك تنجي زرجيكا ونلوك تنجي هكولي يغسين آية تازرجيكا يا زرجيكا دنجي جارا ما بادن كاري كان سبا بادن كاري حكين سبا بادن رامو با ba dan yayi fushi ba sallallahu alaihi wasallam haka dabi'a sa take tsira da amincin tabbata gare shi Allah ya ce walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum kai musu afwa wastaghfir lahum ka nema musu gafara wa shawirhum fil amri ka nemi shawararsu cikin lamari jerin waɗannan kalmomi suna da banƙai sun gudu a wajen yaki tunda sai gudu sun yi laifi tunda sun yi laifi akwai bukatar ka nema musu afuwa sai Allah ya ce fa'fu anhum sai manzon Allah ya ce ya ubangiji kai musu afuwa sai Allah ya bada labari wa laqad afa anhum Allah ya yi musu afuwa to kuma sai a roka musu gafara wastaghfir lahum roka musu gafara dai kuma a sake wanke su banda wannan laifin wani ma in akwai manzon Allah kuma ya roka musu gafara to tunda an riga an yi musu afuwa an roka musu gafara kaga kenan sun zama ahlan li an yustasharu sun cancanta yanzu in za su yi wani abu suna da matsayi na hankalin da za a nemi shawararsu shi ne sai ce wa shawirhum fil amri ka yi shawara da su cikin lamari waye zai shawara da wani sahabbai ne kamata su yi shawara da manzon Allah ko shi ne kamata ya shawara da su domin wanda yake da zurfi na tunani da hangen nesa mai yawa shi ya kamata a nemi shawara wanda yake da karancin haka shi ya kamata ya nemi shawara to annabi kan za a kwatanta shi da wani cikin sahabbai wajen zurfin tunani da kaifin hankali ba yadda za a kwatanta shi da wani amma sai aka ce ya nemi shawara a wajensu malamai suka ce hikimar cewa ya nemi shawara a wajensu don ya sunnanta mana neman shawara in ya zanto shi da kansa sallallahu alaihi wasallam an ce ya nemi shawara to ashe kai kana da bukatar shawara ni ma ina da bukatar shawara ke ma kai ma kowa ma na da bukatar shawara cikin lamari ina fata an fahimta waɗansu kuma suka ce hikimar neman shawara din ba wai dan ya sunnanta mana kadai ba a'a ka nemi shawara a wurin su cikin al'amarin da ba saukar da wahayi ba duk abinda ake akwai wahayi akai akwai nassin aya akai to ai ba bukatar shawaran wani kuma sai dai ai aiki da aya waɗansu malaman suka ce ka nemi shawaran su
cikin abin da ya shafi dabarun yaki, saboda mutane ne daban-daban sahabbai, wancan daga wancan kabila, wancan daga wancan kabila, wancan daga wancan gari, wato gaba ɗaya zama na Madina. Sai aka tara mutane masu ƙwarewa a cikin rayuwa da fannin rayuwa daban-daban. Shi yasa da aka zo Ghazwatul Ahzab, sai Salman al-Farisi yace akwai dabarar yaki da muke mu mutanen fasha, ko Larabawa ba ku san ta ba, manzo Allah yace wace iri ce? Yace idan muna jin tsoron abokin adawa zai shigo garin mu, sai mu katar rabi mu kewaye garin mu, ta yadda dawakin ba za su iya shigowa ba. Kafin su shigo mun farga, sai kuma kuffuya a cikin ramuka, kafin ma su gama mun yi masa illa mai yawa. Manzo Allah yace haka ne, yace haka ne, sai manzo Allah yace ayi rami a zagaye Madina. Manzo Allah da kansa ya rinka daukan diga yana sarawa da shawaran Salman al-Farisi a Ghazwatul Ahzab. To kaga kenan, wa shawiruhum fil amri, cikin dabarun yaki zaka iya neman shawaran mutane, ka ji kowa irin basirarsa, kowa irin hankalinsa. Akwai wanda ya iya kwari da baka, akwai wanda ya iya igwa, akwai wanda ya iya harba roka, akwai wanda ya iya kaza, akwai wanda ya iya yaki na sahara, akwai wanda ya iya irin gorilla wodin nan, wato sarika noke, kai farmaki ka dan fuya, ka fito ka kai hari ka sake fuya, sai ka nemi dabaran kowa, sai ka tara experience daban-daban, sai a matsayinka na commander sai ka amfana da dabaran kowane soja. Shine ma'anan wa shawiruhum fil amri, ka nemi shawararsu cikin lamari. Fa iza azamta, idan ka riga ka kulla niyya, fa tawakkal ala Allah, to kuma ba sake shawara karo na biyu. Da an fito daga ɗakin shawara aka riga aka ɗauki mataki, to ba a sake ka, wani ba zai kawo shawara ta biyu ba, kuma sai dai kawai a tafi haka. Fa tawakkal ala Allah, sauran Allah ya karasa muku. Amma in zaka tsaya sai ka ji ta bakin kowa, to ba za ka je ko ina ba, dan abinda wani ya gina sai wani ya zo rushe, abinda wani ya gina sai wani ya rushe, sai ku kwana kuna shawara ba ai komai ba. Da haka idan an zo ɗakin shawara ba kowa sai ya yi magana ba, da masu hankali sun kawo shawara aka ji kwakkwara ce, kusan 80 cikin 100 na mahallarta taro kowa ce kai gaskiya wannan kan tayi, to ba za a bata lokaci ba, sai a zarta a ci gaba da aiki. Amma in aka tsaya ana nan kafin a tashi taro, sai wani ya zo rushe ta, sai ku yi ta taro tun karfe 6 safe har karfe 6 yamma, ba ku samu sakamako ba. Shine ma'anar fa iza azamta wa tawakkal ala Allah. Shi yasa kwararre wanda yake gudanar da taro shine wanda ya iya karɓar shawaran mutane, da ya ji shawara kwakwara sai ba zai yi takin da zai, ba zai tsaya a wuce ba. Da wani ya daga hannu yake kan wannan ne, in dai wannan neman wuce, sai dai in wani abu ne daban, ajanda ta gaba. Amma in ka tsaya zaka baiwa mutane dama karamar ajanda daya, sai ai kwana biyu ana shawara, ma'ana har abokan yaki su zo su kashe ku, kuna ta shawara ba ku gama. Fa iza azamta fa tawakkal ala Allah, inna Allah yuhibbul mutawakkilin, lalle ubangiji subhanahu wa ta'ala yana son masu dogaro a gare shi, dan haka ka dogara a gare shi. Akwai magana da Imam Al-Qurtubi ya nan mai kyau, na so in dan karanto mana wani bangare daga cikin ta, dan ta cike mana gibin da zamu samu a tafsirin wannan aya. Hikaito wayi daga Ibn Huwayz Mandad, dai daga cikin manyan malamai ne na mazhabar Malikiyya, yace wajibun alal wulati mushawaratul ulama fi ma la ya'lamun, wajibi ne akan al-wulati, shugabanni, gwamnoni ko shugabanni na ƙasa ko shugabannin ƙananan hukumomi ko sarakuna, wajibi ne akan su mushawaratul ulama, neman shawaran malamai masana addini, fi ma la ya'lamun, cikin abin da su ba su da ilimi akai, wa fi ma ashkala alaihim min umuri ddin, da kuma duk abin da ya rikitar da su na lamarin addini, kafin su sanya doka, kafin akai majalisa, majalisa ta amince, wajibi ne malaman addini su sanya baki, su yi wa abin mahalli cikin alqur'ani da hadisan manzon Allah. Wa wujuhul jaysh, kuma wajibi ne shugaba ya nemi shawara wajen yadda zai tsara sojoji da tsaro a ƙasa, fi ma ya ta'allaqu bil harbi, dangane da yaki. Dai dan shugaba baya da mashawarta tsofaffin general general waɗanda suke da wani tarihin yaki a baya da ƙwarewa ta fuskar aikin soja, ko da an yi musu ritaya akan nemi shawarar su, saboda su kawo dabarun su na da a hada da dabarun yanzu. Wa wujuhun nas fi ma ta'allaqu bil masalih, cikin da abin da ya shafi gyaran gari, sai nemi masana a kowane fanni, ƙwararru ta kowane fanni na rayuwa, ta kiwon lafiya ya nemi ƙwararru ta fuskar kiwon lafiya wanda sun yi shekara 20 shekara 30 a fannin kiwon lafiya, kafin dukkan wani abu da zai zartar. Ta fuskar tattalin arziki, ya nemi masana ta fuskar tattalin arziki, sannan ya nemi tsofaffin 'yan kasuwa wanda su ba karatun abin suka yi ba, a aikata suka yi shi, malaman jami'a sun yi shi theory, waɗannan kuma sun yi shi practically, sun yi fatauci, sun shiga Kamaru, sun shiga Chadi, sun shiga ina ne, sai ya nemi shawaran kowa, duk ya haɗa ya ji yaya ake kukkulla abu. Idan shugaba Allah ya masa baiwa, haka yake zama, kuma ba wai tsaya zai yi mulki ba, ya aika ma takarda na neman ka, shi zai nemi ina ne gidanka yake, cikin duhun dare ba wanda ya sani, ya zo wajenka neman shawara, kai ma sai ka fi sakin jiki. Amma idan ka gayyaci mutum ya je shawara wajenka, ya je kai kana zaune ka saba da AC, shi kuma da jin sanyi na muku-muku, Allah Allah yake ba zai gama ya fita, bai saba da AC ba, to kai ka je gidansa mana ka ɗan ji zafin, ko yaya ka ji abin da sauran suke ji.
abin nufi dai yana da kyau shugaba ya nemi mutumin da yake son shawara a wurin sashi da kansa. Ana gane basirar shugaba in ya zanto, wato shi ne yake zuwa ya nemi mutanen da sai zai amfana da tunaninsu da kwakwalwarsu. Amma idan shugaba kawai ya zauna sai dai kowa zo wajen sashi shugaba ne, babu yadda za a yi amfana. Kuma da wuya ka samu ya iya zartar da wani abin a zo a gani a cikin harkar mulkinsa, wanda da dama masu mulkin mu abin da suke fama da shi kenan yanzu. Domin dukkan mai mulki lokacin da ya hau mulki, in ba wanda Allah ya tsayar ba, daga lokacin da aka rantsar da mutum, duk abokanai na da ya riga ya gama da su, yan sababbin abokanai zai ba ruwan shi da dukkan wani tsohon aboki, ya riga ya fi ƙarfinsu yanzu. Shi shugaba ne, su kuma su waɗansu mutane ne daban. Gama garin mutane ne ya ayyuhan nasu, shi kuma shi ne shi. Da haka dan me zai neme su? Sannan daga lokacin da aka rantsar da shi, ba shi ne yake ganin wanda yake so ba, waɗanda suke son su gan shi ne suke ganin shi kullum cikin ganawa da mutane. Har ƙarfe biyu na dare waɗansu shugabanni suna ta ganawa da mutane, yau waɗancan sun zo, gobe waɗancan sun zo. To kuma ƙa'ida, duk wanda zai kawo kanshi, buƙatar shi ta kawo shi, ba buƙatar ka ba kai shugaba. Amma wanda ka nema da kanka kai shugaba, buƙatar ka ce ta sa ka neme shi dan ka ji shawarar sa yadda zaka gudanar da mulkin ka lafiya. To da wuya ka ga shugaban da yake ganin waɗanda yake so ya gani a wata so ɗaya, amma zai iya ganin waɗanda bai shirya gansu ba mutum dubu ko sama da haka, waɗanda ba shi shirya gansu ba, waɗanda bukatunsu suka kawo su. Da wuya ka ga shugaban da zai zauna bayan sallar isha'i, goma an riga an gama sallar isha'i, ya sallama kowa ya shiga gidansa, ya yi shafa'i da wuturi, ya zauna ya yi tsayi ya yi tunani abin da jiharsa take fuskanta, ƙalubale ta fuskar ilimi, ta fuskar kiwon lafiya, gyaran hanyoyi, tsaro. Yake ɗaukan wayar kowa ya tsaya ya yi tunanin me ya kamata ya yi, yana roƙon Ubangiji, ya Ubangiji ba ni ikon sauke nauyin al'ummar da ka ɗora mu, ya Ubangiji wannan amana ba ni daman sauke ta lami lafiya, in fita lafiya ba tare da na haɗin tono ba, ba tare da na ci tono ba. Da wuya da shugaban da zai wannan, wato mun ɗauki shugabanci lagwada ce, morewa ce. Manzo Allah ce kuma khasaratun wa nadamatun yawmal qiyama, hasara ce kuma nadama da cizon yatsa ne a ranar tashin kiyama. Manzo Allah na cewa ne mu shawaran mutane, kai ba za ka nemi shawaran mutane ba, ai kai ne aula ka nemi shawaran mutane. Shugaban kasa kake, gwamna kake, sarki kake, hakimi kake, chairman na local government, shugaban wani ma'aikata, farmsec kake, kai nemi tsofaffin ma'aikata yadda za ka gudanar da abin da ke daidai huruminka. Wani director ne ko kai wane ne? Wa shawirhum fil amr, haka Allah ce da manzo Allah. Fa iza azamta fatawakkal ala Allah, idan ka kuduri niyya ka yi taking decision to fatawakkal ala Allah, kar ka ji tsoron kowa, ka dogara ga Ubangiji. Ba yadda za a kai doka da kowa zai ji dadin ta, sai dai za ka yi doka ne da mafiya yawa su ji dadi, sai an samu yan tsirari waɗanda ba su ji dadin ta ba. Ba yadda za a kai doka da kowa zai ji dadin ta a karan fari, mai yiwa ba za a gane amfanin ta ba sai bayan dokar da shekara ɗaya ko da shekara biyu, wani lokacin ma sai bayan ka mutu za a yi maka addu'a. Indai ka tabbatar gaske ne wannan abu, kuma ka tabbatar shi zai kawo gyara, kuma babu wata hanya mafi sauki sai ita, wallahi duk yadda mutane suka ci sai ka cije sai ka yi ta. Wannan shine shugabanci. A cikin shugabanci akwai tausayi ko shakka babu, akwai rahama akwai jin kai, a cikin shugabanci kuma akwai tauri. Wani lokacin sai an yi wa mutane da karfin abu, sai an yi kamar ana yi. Da haka yace wa wujuhil kuttabi wal wuzara'i wal ummal fi ma yata'allaqu bi masalihil ibadi wa imaratiha. Dole ne shugaba ya nemi shawaran masana, ya nemi shawaran ministocinsa ko kwamishinoninsa, ya nemi shawaran hatta waɗansu ma'aikata na ƙasa wanda ba su kai matsayin minista ko kwamishina ba. Fi ma ya ta'allaku bi masalihil ibad, cikin abin da ya dace da gyaran gari, wa imaratiha, da raya garin da birnantar da shi. Akwai tsohon ma'aikata da bai kai matsayi na farmsec ba saboda takardar shaida shi ba ta bashi wannan damar ba, amma ya san aiki. A ma'aikatar ilimi akwai, a ma'aikatar yaɗa labarai akwai, akwai ma'aikatar kiwon lafiya akwai. Kai sai ka sa a zaƙulo maka su irin wanda sun kware wajen aiki kuma suna da amana. Duk yadda Najeriya ta lalace, ba ma'aikatar da zaka je ka ce yaya anan ma'aikatar fa, sai ka dace ka yi gaskiya anan ma'aikatar kam, in dai ana son gaskiya sai wane, daga nan sai wane, daga nan sai wane. Ba ka rasa mutum biyu ko uku waɗanda yake suna da gaskiya suna da amana, kuma galibi ma ba a yi da su. A ma'aikatar ma an kai su wani lungu an ajiye saboda gaskiyar su, saboda su ba za su ci ba kuma ba za su bari a ci kuma su yi shiru ba, to sai a kai su wani wuri a ajiye can a makale, daga su sai yanan gizo-gizo. Ofis ɗinsu ko fanka babu, ballantana maganar AC. To kai sai ka nemo irin wannan, sai ka fito da su ka nuna su ne mutane. Irin waɗannan shugabannin muke so mu samu wata rana, wanda za su rinka bintiko irin wannan zaratan ma'aikata ɗaiɗaiku, ɓoyayyu a ma'aikatu daban-daban wanda yake akwai su.
masu san gaskiya kaza an ce ai wani ustazu ne wani ustazu ne a wata ma'aikata ai ustazu ne in the highest order wato number one kenan daga ci na karshe daga nan sai dai ayuwa ya sidar da muntaha ustaziya kenan to kai sai ka nemi irin waɗannan sai ka nemi shawarar su sai ka kafa su inda ya kamata ka kafa su sai ya ga an yi wa mutane aiki sai ya ga komai ya girma ina ga sai mu bar ayar haka fa iza azamta fatawakkal ala Allah idan ka riga ka yanka niyya zaka zartar da abu fatawakkal ala Allah ka dogara ga Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin ubangiji ta'ala yana son masu dogaro a gare shi sai aya ta gaba Allah ce in yansurkumullahu fala ghaliba lakum وَإِنْ يَخْذُلْكُمْ فَمَنْ ذَا الَّذِي يَنْصُرُكُمْ مِنْ بَعْدِهِ وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ وبنجد يتي إن ينصركم الله فلا غالب لكم إذن الله يباكو نصرا فلا غالب لكم باون دي إسي تغلب أكم وإن يخذلكم amma idan Allah ya tabar da ku bai baku nasara ba fa man zallazi yansurukum min ba'di to wane ne sai ya taimake ku ba Allah ba ba wanda sai ya taimake ku sai shi wallahi falyatawakkalul mu'minun ga Allah ne kadai mu'mine za su dogara ba za su dogara ga wani wanda yake ba shi ba subhanahu wa ta'ala sai ce me wa ma kana linabiyyin ayyun وَمَنْ يَغْلُلْ يَأْتِ بِمَا غَلَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ ثُمَّ تُوَفَّى كُلُّ نَفْسٍ مَا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ وبنجد يتوى وَمَا كَانَ لِنَبِيٍ أَنْ يَغُلْ أو تكي رأر وَمَا كَانَ لِنَبِيٍ أَنْ يُغَلْ idan an ce an ya gul bai dace ba ga annabi an ya gulla ya yi ha'in idan an ce an yi gulla bai dace ba ga annabi an yi gulla a jingina masa ha'inci wani ya ce annabi ya yi ha'inci kaga kowace kira'a dai tana da ma'anarta kuma karshe ma'anar tana kuma haɗawa ne wa man yaghlul dukkan wanda ya yi ha'inci ya ati bima ghalla yawmal qiyama zai zo abin da ya ha'inta din ranar tashin kiyama summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat sannan kowace rai a cika mata irin abin da ta aikata wa hum la yuzlamun su halitta ba za a zalunce su ba a ranar tashin kiyama lafazin ghalla mudari'insa ya ghullu daga al-ghulul ne al-ghulul shine mutum ya dauki wani abu na dukiyar ganima kafin a raba to sai a ce yayi gululi wato nau'i ne ke bantacce na ha'inci an je wajen yaki an samu ganima kana da rabo a ciki a matsayinka na wanda aka je yakin da shi amma haramun ne ka dauki wani ba a ciki kafin a baka naka kason sai ka jira har sai an baka dauka kafin a raba shine gululi to ya tabbata cikin sunan na Abu Dawud daga Abdullahi dan Abbas Allah shi kare yadda a gare shi yake cewa bayan an kammala yakin Badar cikin abin da aka tara na dukiyar ganima sai aka nemo ta qatifatun hamra wato kamar wata katifa ja katifa dai wani abu ne da ake shimfidawa a kwanta akai wani lokacin a kwanta da rabi a rufe da shi shine katifa wanda da Hausawa suka Hausantar da kalmar suke cewa katifa katifa ne to sai aka nemi katifa hamra aka rasa inda take sai waɗansu daga cikin sahabbai suke cewa la'alla annabiyya sallallahu alaihi wa sallam akhadha mai yawa manzon Allah ya dauka su sun faɗi haka ba dan jingina manzon Allah ha'inci ba a'a suna ganin cewa a matsayinsa na shugaba yana da yanci na ya dauki abu a cikin ganima kafin araba ina fata an fahimta sai Allah ya saukar da wannan aya yace wa ma kana linabiyyin an yaghulla bai dace ba ga annabi ya dauki wani abu cikin ganima kafin araba annabi kansa in bai dace ba to ina ga sauran mutane ko wa ma kana linabiyyin an yughal bai dace ba ga annabi a jingina masa cewa ya dauki wani abu cikin dukiyar ganima kafin araba wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyama dukkan wanda zai dauki wani abu cikin dukiyar ganima kafin araba zai zo da abin da ya dauka din a rataye a wuyan ranar tashin kiyama dan haka hadisi ya tabbata cikin sahih al-bukhari wani mutum cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam ana ce da shi kirkiratu wanda
manzon Allah yana sa shi cikin masu tsaron kaya ko masu daukar kaya ko masu gadi na kaya sai ya mutu da ya mutu sai manzon Allah ya ce huwa fin nari yana cikin wuta kaji fa yana cikin waɗanda suke stoki fa na manzon Allah fa amma manzon Allah ya ce yana cikin wuta sahabbai suke ta mamakin me ya faru da aka bintika gidansa sai aka samu wata riga da ya sata cikin dukiyar ganima kafin araba ita ce sanadiyar shigar sa wuta haka hadisi ya tabbata cikin sahihi muslim an kammala yakin khaybar sahabbai suka zo suna kallon waɗanda suka mutu a wajen yakin suna cewa fulanun shahid fulanun shahid fulanun sununa wane yayi shahada sununa wani ma su ce wane ma haka har suka zo kan wani suka ce wane ma sai manzo Allah ce kalla inni ra'aituhu fin nar fi aba'atin ghallaha yace yana cikin wata na hango shi cikin wata dangane da wata riga da ya sata babban riga ko jamfa babu ya sata riga fa ba wando a sakamakon ta yana cikin wutar jahannama kuma gashi ya je yaki tare da manzo sallallahu alaihi wasallam amma manzon Allah ya musu barazana da shiga cikin wuta a ranar tashin kiyama to dan Allah babban riga idan mutum ya sata a ce yana cikin wutar jahannama to ina ga sauran ababe da ake sata asalin bululi kenan shine mutum ya dauki wani abu na dukiyar ganima kafin araba waɗansu malamai sun fadada ma'anar bululi suka ce dukkan wani almalul am dukiya ta mu ta mu duka ba wai sai ta ganima ba duk dukiya ta mu duka kaga dukiyar karamar hukuma ce ta mu duka ce mu yan asalin karamar hukumar dukiyar jiha ta mu duka ce mu yan asalin jiha dukiyar kasa ta mu duka ce mu yan asalin kasar dukkan dukiya ta mu duka idan mutum ya dauki wani abu a ciki kafin a tantance ka san sunan shi yayi gululi domin dukiyar ganima ma ai ta shafi dukkan mayakan inda yayi hakuri kila a cikin rabo za a bashi abin da yafi wanda ya dauka amma tun da ya dauki wancan komin dan kadan dinsa sai aka lissafa cewa yayi gululi to haka dukkan dukiya ta mu duka in wani ya dauka shi ma yayi gululi da haka anan gurin Imam al-Qurtubi cikin tafsirin sa ya kawo cewa daidai da kyauta da ake baiwa manyan jami'an gwamnati ta shiga cikin gululi yace wa min al-gululi hadayal ummat an kawo wani sabon commissioner a ma'aikata an kawo wani sabon farmsec a ma'aikata an kawo wani sabon commissioner yan sanda ko director na SS sai kungiyar yan kasuwa su kai masa gaisuwa akwatunan television da agoguna da takalma da buhunan shinkafa da na masara ba haka ake ba shi kuma sai ya karba albarkar office ba haka ake cewa ba gululi kenan gululi kenan wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyama duk wanda ya karba sai zo da abin da ya karba din ranar tashin kiyama a rataye a wuyan sa wanda ya karbi bandaran shadda zai zo da bandaran shadda wanda ya karbi television zai zo da kinkimi mai television sharp ko national ko ma waje ce a rataye a wuyan sa aiki ya ba yace wa hukmuhu fil fadihati fil akhirati hukm al ghal Imam al-Qurtubi yace kyautar da za a baiwa jami'in gwamnati ya karba gululi ne sannan hukuncin abin wajen fallasar da za a yi wa mutum a tashin kiyama kamar fallasar da za a yi wa wanda ya saci dukiyar ganima sai yace me rawa Abu Dawud fi sunanihi wa Muslim fi sahihihi an Abi Humayd as-Sa'idi anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ista'mala rajulan min al-Azd يقال له ابن اللتبية امام ابو داود ده امام مسلم سرويتو حديثي دغ ابو حميد الساعدي الله شكار يدا غريشي يتي منزان الله يا نده وني متن cikin kabilar azd ana kiran shi da suna ibn al-lutubiyya ala sadaqa ya sace a ma'aikata masu karban zakka a ma'aikatar tare zakka da raba ta ga talakawa da kasafinta fadaa an tura shi karbo zakka a wani gari sai yazo فقال سيتي هذا لكم وهذا أهدي لي wannan shine zakar da bayan Allah suka bani in kawo wannan kuma da gani a gefe guda kyauta ce suka bani faqama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala al-minbar manzo Allah bai masa magana shi da shi ba sai ya hawo kan minbari dan kowa ya ji magana ta shafe shi ta shafe sauran fa hamida Allah wa asna alaihi ya gode ma Allah yayi bai inna alhamdulillahi kina har zuwa karshe wa kala sannan yace ma balu al-amili na ba'athu me yasa wani jami'in gwamnati ko ma'aikaci sai mu aike shi mu dora masa aiki fa yadi'u fa yaqulu hadha lakum wa hadha uhdi li sai yazo yace wannan aikin da aka dora mun ne gashi nayi wannan kuma kyauta ce mutane suka bani ba ni na roke su ba
sai manzo Allah ce ala jalasa fi baiti abihi aw fi baiti ummihi fa yanzur ayuhda ilayhi amla, yace to zauna a gidan uwarsa da ubansa mana ya gani in mutane sa ba shi kyauta ko ba za su ba shi ba. Ku yi hakuri in kun ji kaushin harshen, haka nassin hadisin ya faɗa. Ala jalasa fi baiti abihi wa ummihi, kila in ka so ka ragewa abin karfi sai ka ce ya zauna mana a gidan mahaifinsa da mahaifiyarsa, amma da duk ma'anar ɗaya ce. Ko ba haka ba, ya gani shin mutane sa ba shi kyauta ko sa hana shi, dan Allah mutane suna bayar da kyauta ga tsohon kwamishina, sai sabon kwamishina, tsohon gwamna sai sabon gwamna, tsohon shugaban kasa da tsohon minista sai tsohon shugaban kasa da tsohon minista, wato sai sabo ake ba abu ya tsoho. Ba abu ya ma'aikacin da aka yi wa da tayi shi ne bawan Allah. Tsohon ma'aikaci da yana rayuwa a kan fansho daga ratuti, kudinsa sun makale a waɗansu jihohin ma an yi yaƙin neman zaɓe da kudinsa. Irin wannan su ne bayan Allah da za ka ba kyautar buhun masara, buhun shinkafa, buhun gero, buhun dawa, buhun suga da azumi, akwatin talabijin, dan shi da talabijin sai dai ya gani a talabijin tsohuwa ta ci, amma ba dai wanda ya ba dai sabuwa ba. To irin wannan su za ka taimaka, to sai ka zo ka ba abin nan. Ai duk wanda ya ba wani babban jami'in gwamnati kyauta, ya ba shi kujeran maka, ya ba shi shanu, ya ba shi agoguna. Ai Hausawa suka ce ba kyauta ba ne a ba ɗan zawara kwabo, uwarsa ake so. Ba kyauta ce ta fi sabilillahi. Manzo Allah ce ala jalasa fi baiti abihi aw ummihi fa yanzur ayuhda ilayhi amla, ya zauna a gidansu mai gani za a ba shi kyauta ko ba za a ba shi ba. Sai manzo Allah ce la ya'ti ahadun minkum bi shay'in min zalika, ba wani mutum da zai zo da irin wannan kyautar a cikin ku, illa ja'a bihi yawmal qiyama, fa sai sai ya zo da wannan kyauta a ranar tashin kiyama. In kana ba'iran falahu ruga, in raqumi ne za a doro masa raqumi aka, ka san dai ko a wasan koyo bana jin ka taba ganin wanda ya dauki raqumi aka, to a kiyama za a gani. Wa in kana baqaratan falaha quwar, in saniya ce tana mo shi ne kuwar ɗin, wa in aushatan tayar, in akuya ce tana kuka na me kukan awaki, ruga wato ainihin kukan raqumi kenan, kuwar kukan sa kenan, tayar ruwar kenan wato kuka na akuya kenan. Summa rafa'a yadayhi, bayan manzon Allah ya faɗo wannan magana akan minbari sai ya ɗaga hannunsa sama, hatta ra'ayna ufrata ibtayhi, da ya ɗaga hannunsa sama har sai da muka ga kyallin hamatarsa. Summa qala sannaiti allahumma hal ballak, allahumma hal ballak, ya Allah na isar, ya Allah na isar, ya Allah na isar musu. Haka manzon Allah yayi. To yaya akwai aiki? Amma dan su malamai suna ba da fatawa su ce aya abinda ka sata a karamar hukuma nawa ne? Miliyan ɗaya. To ai Najeriya tana da arzikin da inda za a yi rabo sai an yi maka ciko, saboda haka yanzu ka ɗauki rabonka ne kana bin bashin sauran. Haka waɗansu malamai suke ba da fatawa ga jami'an gwamnati, idan ka sace wata miliyan ɗaya, miliyan biyu, miliyan uku, menene kuɗin Najeriya sai ya buga, da wanda aka rasa lokacin mulkin wane, da wanda aka rasa mulkin wane, da wanda aka rasa yanzu, da wanda ke kasa yanzu, da arzikin da ke kasa, da man da ake haƙowa, sai ya buga ya fitar da lissafi da calculator cewa ai al'umman Najeriya makurarsu miliyan 120, to yanzu Najeriya inda za a tara arzikin ta gaba ɗaya tana da biliyan kaza, kowane ɗan Najeriya zai samu miliyan kaza, yanzu kai ka ɗauki ɗaya ko biyu za a yi maka cikin miliyan 5 ko 6 nan gaba a kiyama. Ma'ana ba ku wannan fatawar shedan ce, wallahi fatawar shedan ce. Fatawar shedan ce, duk wanda ya da wannan fatawar to ya tabbatar ya ci. Ko waɗanda za su taimaka ai Allahu Ghafurur Rahim, yau dama waye musu, Allah Ghafurur Rahim ne, amma maganar shi ne kai zai maka gafara, kai in particular zai maka gafara, kai zai ji kanka, zai ji kan wanda suka dace a ji kansu, zai yi rahama ga wanda suka dace a yi musu rahama, zai yi gafara ga wanda suka dace a yi musu rahama. Ya rage kai ka dace a yi maka ko baka dace ba. Faɗin kalma ne Ghafurur Rahim, daban da cewa kuma ya gafarta min ko ya gafarta maka ko ya gafarta mata, wannan sai in muna da ahaliya na a gafarta mana ko a ji kanmu ko a yi mana rahama da shi. Allah sa mun gane. Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyama, dukkan wanda ya ha'inci zai zo da abin da ya ha'inta ranar tashin kiyama a kansa. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun, kowace rai kuma a tuka mata abin da ta yi, wa hum la yuzlamun, ba za a zalunce su ba. Allah ya tabbata.
أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون ubangije ce afa man taba ridwan Allah shin yanzu wanda yabi yardan ubangiji ta'ala ya nemi yardan Allah cikin maganganun sa da ayyukan sa da jihadin sa da qiyamul layl din sa da duk abin da yayi yardan Allah yabi yake nema ya samu zai yi daidai kaman ba abi sakhatun min Allah kaman wanda ya dawo da fushin ubangiji wanda baya da kyakkyawan niyya bai yi aiki na gari ba baya maganganu na gari wa ma'awahu jahannam ko makomarsa ta zanto jahannama mai irin wannan yayi daidai da wanda za a ce ittaba arzuwanallah ba za su yi daidai ba wa bi'sal masir tur da makoma ta mutumin da ya dawo da fushin ubangiji ta mutumin da aka ce jahannama ce makomarsa Allah ce hum lafazin hum ya shafi mummunai da kishiye su kafirai kenan darajatun indallah darajoji ne a wajen Allah mummunai darajatuhum aliya kafirai kuma darajatuhum safila wato mummunai suna da darajoji na sama wata saman wata kafirai suna da darajoji na kasa wata kasan wata domin waɗancan wato suna cikin illiyin inna kitabul abrar lafi illiyin wama adraka ma illiyuna kitabun marqum waɗancan kuma lafi sijjin wama adraka ma sijjin kitabun marqum wato waɗannan suna ƙarshen kasa waɗannan suna ƙarshen sama kaga akwai bambanci amma dai dukkan su darajatu darajoji ne kashi kashi waɗannan gurgudan imani da aiki gurgudan daraja ta sama waɗancan gurgudan kafirci da mummunan aiki gurgudan daraja ta kasa har aje na ƙarshen kasa shine inda Allah a wajen Allah sakamakon su kenan wallahu basirun bima ya'malun ubangiji mai gani ne dangane da abin da mutane suke aikatawa sai Allah ce لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين لقد من الله على المؤمنين حقيقة الله ياي بيوا دا نئمة دقا من يمن منة المنة بيوا كننقو كوتا hakika Allah ya kyauta ta musamman alal mu'minina akan mu'minai iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yayin da ya turo musu manzo min anfusihim da ana daga cikin jinsin su mutane wato bai turo musu mala'ika ba baiwa ce a turo maka mutum dan uwanka dan ka fahimci maganar sa baka bukatan tafinta yatlu alaihim ayatihi wanda yake karanta musu ayoyin Allah wayuzakkihim kuma yake tsarkake su daga mummunan hali zuwa ga kyakkyawa ويعلمهم الكتاب والحكمة سنك كويد دسو الكتاب وتوشين القرآن والحكمة يكم كويد دسو الحكمة أبندي إن كنت نهدي سمى زو صلى الله عليه وسلم كما يد إمام الشافعي يفداتك اللتاف الرسالة باوي رسالة ابن أبي زيد القيرواني بإمام الشافعي ناد اللتاف بسنة الرسالة يكي تشوى ولا لدامتك القرآن إذا الله يهد الكتاب دا الحكمة الكتاب الكتاب دين يناني فن القرآن الحكمة دين كم يناني فن أبن دي إن كنت نهدي ثم من ذن الله صلى الله عليه وسلم كما رديت هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة ربنا وبعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما ده sauran ire-iren waɗannan wurare alkitab alqur'ani kenan alhikima kuma hadisi to kaga idan an ce alkitab alqur'ani kenan to menene ayatihi yatlu alaihim ayatihi ayatihi din aiki ma alqur'ani din kenan kenan an ambaci alqur'ani so biyu sai aka ambaci sunna so daya domin yatlu alaihim ayatihi alqur'ani wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba
alqur'ani kuma dai alhikmata kuma hadisi saboda me saboda shi alqur'ani salo biyu ake bi na karantar da shi dayan baya wadatarwa sai tare da dayan salo na farko ko yadda karatunsa iya karatunsa shine yatlu alaihim ayati salo na biyu sanin ma'anarsa shine wa yu'allimuhumul kitaba amma shi ko hadisi ba a koyar da tilawarsa sai dai a koyar da mutum ma'anarsa shi yasa sai aka kawo shi wajen at-ta'lim ba a kawo shi wajen at-tilawa ba li'an at-tilawa qasiratun 'ala al-qur'an al-karim lakin at-ta'lim shamilun lil-kitabi wal-hikma wato tilawa ana yi alqur'ani kawai ake tilawarsa baka zo ka dauki hadisi ka zo ka ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam innamal a'malu binniyati wa innamal ba za ka yi wannan ba ba za ka yi tilawan hadisi wannan alqur'ani fi cewa wannan tilawar sai dai a san ma'anarsa ya aiki da shi shi yasa yatlu alaihim daga tilawa ne karatu din wa yu'allimuhum at-ta'lim sanin ma'ana din kenan ashe qur'ani dole sai mutun ya iya karatunsa kuma lalle qur'ani sai mutum ya san ma'anarsa hadisi kuma da shi ne ake yin hadi wajen gane ma'anan alqur'ani sai sa aka rakuba su da juna wajen ta'lim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin da ko sun kasance min qablu kafin saukar da alqur'ani lafi dhalalin mubin suna cikin bata wanda yake mabayyani Allah ce me awalamma asabakum musibatun قد عصبتم مثليها قلتم أنى هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير وبنجزي سيدة صحابة من ذا الله أولما أصابتكم مصيبة وتو القرآن يقول هكما sai a taba maganar yakin sai a bari sai a shiga wa'azi sai a sake dan tabawa sai a sake komawa wa'azi ina fata an fahimta Allah ce awalamma asabatkum musibatun shin yayin da wata musiba ta same ku kad asabtum mislaiha ko kun samu rubunta har biyu kultum sai ku rinka cewa anna hadha yaya haka ta faru kul sai da su huwa min indi anfusikum abin da ya faru din daga kanku ne ku ne sababin faruwar sa inna allaha ala kulli shay'in qadir Allah mai iko ne akan komai anan malamai sun yi wa ayar fassara guda biyu akwai wanda suka ce wannan aya mujmala ce a jumlace take menene bayanin ta don ma min mujmalin illa walahu bayanun fi kitabillah aw fi sunnati rasulillah me ya bayyana ta ayar walaqad sadakakum allahu wa'adahu إذ تحسونهم بإذني حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وأسيتم من بعد ما أراكم ما تحبون معنى دم كشي غنن تند أنكشي كو أوجن ياكي سيكوشي سبو دمي الله سيكوشي أن هذا قل هو من عند أنفسكم أي دك كم كوني كون سابا من ذن الله سيسا سيرش النصرة دين يزو إذا مكتو كيونا معنى أحكا منين أبو قدابيو دسك سامو مدى دن تايا awalan ma asabatkum musibatun yasi yanzu dan wata musiba da ta same ku kada asabtum maslaiha wanda ku kun samu rubunta guda biyu kultum sai ku rinka cewa anna hadha ta yaya haka za ta faru gare mu sai Allah ce kul huwa min indi anfusikum ai daga kanku ne ma'ana ku yanzu an kashe mutum 70 a cikin ku kun manta da cewa a yakin Badar kun kashe 70 kun daure 70 ku ko 70 kawai aka kashe ma'ana musibar da ta same ku ku kun yi wa abokanan adawa riƙi biyunta in su mutum 70 kada sai kashe a cikin ku ko kun kashe 70 kun riba ce 70 a matsayin fursunonin yaki 70 da 70 ba 72 ba kenan shine kada asabtum mislaiha ko kun riga kun samu biyun wannan amma da yanzu aka jarrabe ku da rashin nasara sai ku ce dan me ai Allah da ya ba ku nasara a wancan lokacin ai yanzu ma yana nan amma yanzu me yasa rashin nasara daga wajensa ne ba daga wajensa bane ba huwa min indi anfusikum daga gare ku ne saboda sabawar da kuka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yace kar wanda suka tsaya anan amma sai kuka daukar wanda suka fita daga nan gurin kowa ya tsaya a wajen ala jabalin ruma kenan inda muka fada jiya yace koda kun ga kaza kar ku sauko amma tare da haka hatta idza fashiltum watanaza'tum fil amr wa asaytum min ba'di ma araakum ma tuhibbun wannan sabawar ita ta jawo abin da ya faru wadansu malamai suka ce a abinda wannan aya take nufi wato da Allah ce huwa min indi anfusikum daga gare ku ne ba wai wancan sabon da suka yi bane ba lokacin da aka yi yakin Badar
aka ci nasarar kashe mutum 70 cikin kafirai, aka ribace 70 a matsayin fursunonin yaki. Sai manzon Allah ya nemi shawaran sayyidina Abubakar Siddiq, yace yaya waɗannan fursunonin yaki mu kashe su ko mu sa musu fansa, kowa ya biya fansa kansa? Sayyidina Abubakar yace eh, mu sa musu fansa shi yafi. Sai manzon Allah ya nemi shawaran Umar dan Khattab, mu kashe su ko kuma kowa mu sa masa fansa? Umar dan Khattab yace duk mu kashe su. Sai manzo Allah ya kira waɗansu sahabbai gefe ɗaya, yace yaya za mu yi mu kashe su ko mu sa musu fansa? Na tambaya Abubakar ya ce kaza, na tambaya Umar ya ce kaza. Sauran sahabbai sun sai gobayen shawara Abubakar Siddiq, cewa to dai a sa musu fansa. Sai aka ce to amma sharadin sa musu fansa, idan an sa musu fansa sun biya, in aka sake wani yaƙin nan gaba za su kashe mutum 70 a cikin ku, irin yadda ku kowa kalau fansan mutum 70. Suka ce sun yadda. Fansar da za su samu ta yanzu, farkon daular musulunci ne ba ta da kuɗin shiga, sai ta samu kuɗin da za ta gudanar da kanta. In wata shekarar ta zo an kashe 70 a cikin mu, ai ba hasara muka yi ba, shahada za su yi su shiga aljanna, a ba mu duka biyan. Kaga sun amince da wannan kenan. Wannan akwai hadisi da yake nuna haka cikin musnad ɗin Imamu Ahmad ɗan Hanbal daga Umar ɗan Khattab, kuma hadisi ne ingantacce, Ahmad Shakir ya inganta shi. Ma'ana kada asabtum mislaiha, an gane ko? Shine ababai da suka faru na kun kashe mutum 70 kun riba ci 40, amma huwa min indi anfusikum, ku ne kuka zabi ku karbi fansar wancan mutum 70 su bada kuɗi su fanci kansu, idan an zo kuma a kashe mutum 70 a cikin kun, yadda Allah ya kaddara muku haka. Huwa min indi anfusikum din kenan. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. In ka fassara da wancan tayi, duk da cewa da yawa daga cikin malamai sun furin da wannan tafsirin, amma wancan hadisi na Muslim na Imam Ahmad hadisi ne ingantacce, ko shakka babu. Ma'ana ayar tana daukan dukkan ma'anonin guda biyu. Sallati inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan kowane irin abu. Sai ce mi wa ma asabakum yawman taqal jam'an fa bi idhnillahi wa liya'lamal mu'minin wa liya'lamal ladina nafaqu وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين. Ubangiji cewa ma asabakum yawmal taqal jama'an, abinda ya same ku ranan da jama'u guda biyu suka hadu a filin Badar, fa bi idhnillah, hakan ya faru da izinin Ubangiji. Ba wai Allah bai sani ba hakan ta faru, dan ba abinda yake faruwa a cikin ikonsa sai abinda ya so. Wal ya'lamal mu'minin, kuma Ubangiji ya yi haka don ya bayyana su wane ne mummune na gari, a gane su a fili. Wal ya'lamal ladhina nafaqu, kuma Ubangiji ya yi hakan don ya bayyana su wane ne suka yi munafunci, su ma a gane su a fili. Kar ku damu da an kashe waɗansu daga cikinku ko waɗansu sun jikkata. Wanda suka mutu ba su yi hasara ba, shahada ce. Waɗanda suka yi rauni ba su yi hasara ba, ƙarin lada ne. Hikimar da ke cikin haka, cikin hikimomi, Allah ya bayyana mummunai a gane su, ya bayyana munafukai. Ba dan yakin Uhud ba, da dama mutane ba a gane munafukai bane ba, amma da aka yi yakin Uhud aka ji maganganun su na bakunan su, sai aka gane su nan gaba idan za a yi mu'amala ta mummunai tsantsa ba a sa su a ciki. To wannan shine hikimar, shine waliya'lamul mu'minin, dan Allah ya bayyana da mummunai, waliya'lamul ladzina nafaqu, kuma dan Allah ya bayyana da su wane ne suke munafunci. A madadin yace waliya'lamul munafiqin, sai yace waliya'lamul ladzina nafaqu, wato waɗanda suka yi munafunci, ya zanto kamar wata siffa lazima a gare su. Wa qila lahum ta'alu qatilu fi sabilillahi, waɗanda aka rinka cewa da su lokacin da za a fita yakin, ta'alu ku zo mana, qatilu fi sabilillahi, ku yi yaki dan Allah, aw idfa'u, in ma ba za ku yi yaki dan Allah ba, ku zo ku kare garin Madina, dan in an kona garin kuma kuna ciki. In an ci garin da yaki an mayar da mutane bayi, kuma har da ku matanku za a ribace, ƴaƴanku za a mayar da su ku yangu. A wudufa, in ma ba za ku yi dan Allah ba, ku yi dan kare garinku.
qalu sai suka ce launa alamu qitalan lattabanaku mu wallahi mun fito daga bayan gari mun dauka duk abun ba fada bane da mun san fada ne mu ba za mu fito ba Allah ce hum lil kufri yawma idhin aqrabu minhum lil iman su a wannan lokacin sun fi kusanci da kafirci sama da kusancin su zuwa ga imani ma'ana sun raba kafa mummunai kafirai amma sun fi kusanci da kafirci sama da imani yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim suna fadin abu da bakunan su irin abin da baya cikin zukatan su su fada abu na imani bayan ba mummunai bane su qalu nashhadu innaka la rasulullah ko bayan sun san ƙarya suke yi ba haka bane ba Allah ce wallahu a'lamu bima yaktumun Allah ya san abin da suke boyewa a cikin zukatan su allazina qalu li ikhwanihim su ne waɗanda suka faɗa wa ƴan uwansu wa qa'adu wawu din nan wawul halati wal hal annahum qa'idun fi buyutihim suna zauna a gida suke faɗa wa ƴan uwansu cewa law ata'una wanda suka fita yakin nan inda sun bi mu sun bi shawaran mu ma kutulu da ba kace su a filin Uhud ba mu kaga mun yi wa kanmu kiyamul layl mun zauna a gida mun fita ba su ma da sun bi shawaran mu da ba kace su ba haka suka rika faɗa sai Allah ya kul yace fadra'u an anfusukum al-maut in kuntum sadiqin to yanzu ku hana kanku mutuwa inda gaske ne shawaran ku ta zaman gida ita take hana mutuwa to yanzu ku hana kanku mutuwa idan mala'ika zo daukar ranku mana dan haka rashin fita yaki baya tabbatar da rayuwa fita yaki baya gaggauto da mutuwa mutuwa lokacin da ta zo dole ne mutum ya mutu sawa'in ya je yaki ko bai je yaki ba shi yasa wani ke cewa man lam yamut bisayfi mata bi ghairihi ta'addadat al-asbab fal-maut wahid wanda ma bai mutu da takobi ba to zai mutu da abin da ba takobi ba sababban ne suka sha bamban amma dai mutuwa ita ce mutuwa kamar da Ali na miki ke cewa sanadi ga waɗansu zaki wasu ko su mace a tafki wasu ko sanadin su yaki wasu ko sanadin su daki shi zuban musu ba cikin shiri ba duk da kowanne ya mutu wani ya mutu a filin yaki wani ya mutu a ruwa wani daki ya rumto masa wani kaza amma dai mutuwa dai is mutuwa guda ɗaya ce babu wani bambanci ba ta bamanta shi yasa wani yake cewa wa in takun al abdanu lil maut huyiat fa qatl imri'in billahi bisayfi afdalu in dai an tantali gangan jiki ne dan mutuwa to ai mutum ya mutu a filin daga wajen yaɗa kalmar Allah shi yafi sama da ya mutu a gida mutuwar rago a garke ko mutuwar raƙumi a garken sa waɗannan ayoyi ba annan suka tsaya ba saura da mai gobe idan Allah ya kai mu sai mu tashi akan ragowar dan mu ƙarasa ayoyin yakin jihadi kafin nan wannan dan karamin littafin da ke hannuna abinda aka rubuta a ciki kaifa ta'rifullah cikin harshen larabci wai yaya zaka san Allah sannan kuma aka yi wata magana cewa wata tsulbunani fatajidunani in ta tsulbunani bi kulli qalbikum kristani suke rarraba shi a bakin kasuwa kuma cikin azumin nan to mun yi haka ne dan mu sanar da ma'aikatan tsaro cewa a bari kirista sun tsokani mutane aka yi fada aka karkashe mutane a Abuja to meye kuma wannan azumin kuma sai an sake wani abu makamancin wannan ya kamata ma'aikatan tsaro su taka abin burki ina ga tsokanin fada ce a rinka bin musulmi da ƴaƴansu da matansu har kasuwanninsu ana ba su wannan littafi da haka ya kamata lalle jami'an tsaro su zura ido akai amma abinda ake ba abin nan sannan masu hankali cikin shugabannin kirista su gane cewa ana cikin watan ramadana mai alfarma ya kamata su yi respecting din filin din mu musulmi kar su yi wani abin da zai jawo rigima ba a fatan rigima fata ake a zauna lafiya kowa ya yaɗa addininsa mun tabbatar addinin gaskiya shi zai ci nasara addinin ƙarya kuma shi zai kare wanda yake ganin nashi ne gaskiya ya yaɗa ta amma ba sai ya tsokani faɗa ba ubangiji ta'ala ya tabbatar mana da zaman lafiya kuma muna fatan hukuma za ta ɗauki matakin da ya dace wassalamu alaikum wa rahmatullah
أشهد أن محمد